M&M Hausa TV, ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen sababbi da gayan nan sai ƙaryar bala'i dan bara uba amma ta tasa ba abin da ta iya wai abinci zuwa gani ba abin da ta iya sai tarin kwanaka na iska a banza a wofi wanda za su kushe zancen sai ma hasada me zo zai kushi guys are you ready ba na gaya muku ba ai na gaya muku dale shi zakai